sayyidina Husaini hasken ka ba zai dishi ba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai, sayyidina Husaini hasken ka ba zai bushe ba. Shi ne wanda annabi ya so tamkar gabarsa, shi tsokarsa ne mu duba a cikin fadinsa. Allah ya fushi da dukan mai kyamatarsa, wanda ya shi ya ki annabi ba. Fitilar kwarai, sayyidina Husaini hasken ka ba zai bushe ba. Wannan mai isar wasu suka yi wa bakin tunani, suka kashe a Karbala lamarin ya taba ni. Mai kuka kamar fatar rayuwa zai taya ni, sai Allah da annabin Allah su na duba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai, sayyidina Husaini hasken